To alhamdulillahi yau na sha zagi amma yanzu ne za a ji gaskiyar magana na cewa wannan baiwa Allah da ta fito take ikirarin ba mu yi waya da ita ba ta ce a taimake ta ba, an yi wayan nan ko ba a yi ba. Jama'a tsaya mana adalci da Allah. Ina so ku saurari wannan bidiyon da zan saka daga farko har ƙarshe kafin ku yanke mun hukuncin da za ku yanke mun. Bismillah. Assalamu alaikum. Awo alaikum salam. Na kira ki kina ta danna busy kaman kina wani aiki. Ba danna busy nake ba, waya nake yi. Da ina aikin ma ba zan iya daga ta ba, waya nake. Sai in ta danna ma busy? Ni ne na kira ki shekaran jiya na gabatar miki da kaina, ni ne Aminu Jetan. Na samu number ki a wajen yar uwarki Aisha. Ta ba mu number ki kamar yadda na yi magana da ke, na ce an ce za a nemi taimako da sunanki amma na ce ba zan yi ba. A bani nan baki sai nayi waya da ke saboda kar ki ga abin a titi ana yi baki sani ba, kina da damar da zaki ce komai. Muka yi magana da ke na baki shawari na ce duk inda kike kina da damar ki dinga buya saboda halin rayuwa da sauransu. An yi haka? To kai hakuri a ran da kai wannan maganar har ga Allah ba da ni kai magana ba, har ga Allah. Ba da ke ne. Wallahi kaji uku kenan ko wallahi ba da ni kai magana ba. Dan ba zan maka karya ba saboda idan ka gani ba za ka ga alamar mai karya ba. Ni da na yi magana da kai ko me zai faru zan gaya, amma har ga Allah ban yi waya da kai ba. An ce wai ni na yi magana da kai, wai har ni na ce maka wai ka ce min wai za a haɗa min contribution na kuɗi, wai na ce maka kuma na ce wallahi ban yi haka da kai ba. Dan ban yi haka wallahi ka wallahi ɗaya ko ban yi haka da kai ba. To ina ji gaskiya na gode sosai, kuma ni na san ba za ki yi ƙarya ba saboda duk wanda ya gani ya san kama da mai ƙarya. Alhamdulillah, kuma me zan ba ƙarya riba ne zai mun. Hajiya to sai ki wannan dan yi magana ayi hakuri. Yawa to na yi shi. Ranar da Allah wace ce ta dauki waya ki har ta amsa mana cewa ni. Har da Allah a ranar, don a ranar da aka ansa wayan nan, ina mai tabbatar maka a ranar aka kai min attack za a kama ni. Kana jin wannan magana na ruɗe na. An kai min attack za a kama ni. To na ruɗe hankali na yana tashe. Yana adda tsawon part ma har na cire sun ɗin akan waya. Don waya ta karamar waya ce aikan ne da ni. Allah sarki. Yauwa sai na cire ta, da na cire sai na aje ta. To a ran da muka da abin har rashin lafiya ne sai na aje wayar. To da na aje wayar ka ji sanadiyyar da na ce maka wallahi ka ji Allah ɗaya ko ba zan ma karya ba saboda wani abu, wallahi ba kai waya da ni ba. Shi yasa duk wanda ya ce ni yayi waya da ni zan gaya mai gaskiya, kuma kowa za ka tambaya idan ya ce za a haɗa min kuɗi ko kuma zai gani ce mishi nake ni yanzu ce ba abin da nake so sai Joseph, ko kuma kana so ka gani ka zo gurin ordinary Ahmad Isa, abin da kowa nake ce mai kenan. Duk sai ka yi waya da ni. Ina zuwa kakki damu, na fahimce ki wallahi. Yawwa. Amma tambaya ni na so ki dan taimaka min saboda wani dalili. Dan Allah za ki iya tuna wace ce ta ɗauki wayar ki ta yi magana a madadinki kuma ta lambar wayar ki? To kai mutum ne yanzu na 4 ko 5. Ba zan koyi ma ba da da aka ce ya ansa waya da ni alhalin ba ne ba, kai ne mutum na 5 wanda an daga waya. Ba zan ce maka ga wane da wane ba saboda guni ne ba ni kadai ba, saboda muna da yawa, ba ni kadai ba ce a gurin, kuma dukkanmu mun kawo tension. To rana tension ya kama ni. Kin san wani abu? A'a ban sani. Kin san dai an ce za a taimake ki ne kamar yadda na ce miki, ba ni na ce zan yi ba, ni sa na aka yi aka ce in yi, na ce ba zan yi ba sai na yi magana da ke saboda gudun abin da ya faru. Na ji ka magana nan da ka gaya ma ordinary Ahmad Isa, duk abin da ka gaya ranar ina zaune ina je. Karki damu, yanzu kin tabbatar min waya dai waya ki ce amma ba ke kika yi magana da ni ba, kuma baki san wace ce ta dauki waya ki ta yi magana a madadin ki ba. Ni yanzu ka yi haƙuri da duk da an ce ni da har ga Allah ma idan da na ji muryar kama na ji sunanka da ka gaya mun kai ni da ba zan ɗaga ansa wayarka ba, amma saboda gaskiya ita ɗaya ce. Shi yasa na ansa wayar ka tsaya ka ji mana ka yi haƙuri. Da ban ji daɗi ba ƴar uwata a matsayin na wanda zan taimake ki, ya kamata ki ce min wance ce ta ɗauki waya ta yi magana a madadin ki. Ka yi haƙuri, harka kake yi ta midiya. Ni kuma wannan gurin da muka zo duk mun zo ne
a taimake mu amma faɗin wani da wani ya daga waya ka ga ni ma ban so mata adalci ba saboda ni adalci ta zo nema a gurin nan to kaga kuma me ya amfani ribar me ya zan samu in ban taimake ta ba a rayuwarta ita ma ta samu adalci kaga bai da amfani don Allah tunda hakan ka yi haƙuri ni da miyauna da miyan dukkan wanda ya maka wanda baka ji daɗi ba to ka yi haƙuri taimako ko na cancanta amma wallahi ka san Allah ɗaya wallahi yadda ka nuna kana so na ka fiye min wani nawa saboda mai tun wanda ya ce yana son ka san da kake neman bukata wallahi ya fiye maka kowa a duniya gaskiya ne wallahi ina son ka har cikin zuci duk wanda ya ce yana so na ina son shi na gode amma daga karshe an tara kuɗi 641 kuma da sunan ki aka tara baki bukatar su ko kuma zaki tura akan mu tura miki yanzu ka yi haƙuri so uku ko akwai ran da zan yi magana za ka ji sanda aka bani chance ko kuma lokaci idan ya yi ni mijina nake son fitowa idan mijina ya fito wallahi ina son kowa ya taimaka min saboda ina buƙatar taimako amma kai da wallahi ina son mijina ka taimaka min ka taya ni addu'a Allah ya fito da shi ku taimaka min ku taya ni karfi fa ba ai yanzu ni a tunani na masoya na ai dan to alhamdulillah idan zamu zama masu adalci kar ka yi la'akari da baka so na haka kawai ka ji baka so na kaman adalci a wannan magana da farko kafin in sharhi akan maganar ta shi wannan bawan Allah da yake nema sai ya tozarta mu ordinary president bari mu gaya maka idan adali ne kai adalci zaka yi a lokacin da nayi waya da kai na ce maka matan nan sai da muka nemi izininta ta kuma amsa mana idan gaskiya kake so da adalci ba munafurci ba abu ɗaya kamata ka yi sai ka fara tambaya na ya aka yi na samu nambar nata ai kai ta kawo kes kana da nambar wayarta tura min nambar wayar da ka ce kayi magana da mai nambar ba haka ba kira matan nan ka ajiye ta ka karbi wayarta ka ajiye wayan a gaban ka ka ce min Aminu kira nambar wayar da ka ce ka kira kayi magana da wannan bayan Allah idan na tashi na kira sai ya zama ƙarya nake wata ce za a ga ta ɗau waya ko kuma cikin nambar wayar ta zai shiga ka kira ni mun yi magana na gaya maka ga yadda aka yi ka ce a tafawa Aminu Jetan cikin girmamawa da mutuntawa na ji daɗi yadda muka yi da kai na ɗauka magana ta wuce kawai sai naga bidiyon ka kana cewa wai ka je something like wasu irin maganganu na cin mutunci da tozarci idan da gaskiya kake so kana so ka gane mun yi waya da matan nan ba mu yi ba cin zarafinta muka yi so muke mu nemi kuɗi da ita abin da ya kamata ka yi wayar ta zaka fara karɓa ka duba a matsayin ka na wanda kake da namba na kira ka duba akwai miss call ɗina a wayar ta ko babu ka shiga call history ka duba minti nawa ne ina waya da ita ko babu amma da ke ba gaskiya bane dama kai ma kana da naka interest din ko kuma a'a baka so wani ya samu credit din ya taimake ta taimako dan Allah ake ba wanda ya isa ya ce ba zai hana mu taimaki wani ba wanda ya isa ya ce zai hana mu taimakon wani ba kai ka haife ta ba ka da gadon ta ba ta da gadon ka hasali ban san ta ba banda alaka da ita bidiyon da ta yi take kuka ban ma taba zama na kalli bidiyon full ba aka kira ni aka ce in taimaka na ce ba zan ba sai na yi waya ta aka ban number ta na kira ta muka yi waya da ita ka mata barazanar cewa idan ta amsa cewa ta yi waya da mu zaka janye hannunka a kes din ta fito gidan rediyon ka tana kuka gidan TV tana bata yi waya da mu ba shine na kira ta a waya da number na kira ta dinga danna min busy sai na kira ta da wannan number shine ta dauka ka ji irin mangan da take saboda rainin wayo wai wayar ta ne muka yi waya da wayan amma wata ce dauka wace ce wai ba za ta faɗa ba saboda ba za ta tona ba wata ta dauki wayar ta asiri ba amma wayar ta ne kakkure yana mana wayo duk abin da muke saboda mun san muna da munafukai da tsinannu da ke bibiyan mu su kamo sharrin mu sai yasa duk abin da zamu yi mukan yi shi akan tsari duk mai hankalin ya ji maganar da matan nan ya san ƙarya take yi ta yi waya da mu ta ce wai wayar ta ce amma wata ce ta ɗauka a lokacin an bita waye za ta ɗauki wayar ki ta bada umarni akan ki yanzu ma na ga rainin wayo ne na bidiyon da ta saka las take buɗan baki take gaya mutane wai ita ba ta yi waya da mu ba har tana kuka a studio saboda mu za a gaya wa fim mu za a gaya wa acting to ba wanda ya sai hana mu fitowa mu kare kanmu mu yanzu muka fara magana ƙarya ne mun yi waya da ita idan ta ce ƙarya ne a zo a zauna da mu a je kamfanin MTN a duba ko kuma a ɗauki wayarta in ma ta goge namban mu a shiga call history za a gani mu ba dabbobi bane in kai kana aiki da jahilci